Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar jagora, kishi ko butulci kashi na 41. Wannan sara da Baba Yabi ta yi wa Munau da yadda ta yi mata sharri a wajen mahaifinta, lamarin da ko kaɗan bai yi wa Munau daɗi ba, sai ma ƙara jefa ta da ya a damuwa. Ta rasa inda ta sa kanta, gashi babu mai janta a jiki bari ya ji damuwarta. Tunani ya auri zuciyarta da damuwa kullum cikin sake-saken neman mafita. Har ta kai ga ta fara manta da abinci, domin ko ta karɓa ba ta iya ci. Idan ta kama kuka da tunane-tunane ba ta dainawa har garin Allah ya waye. Cikin kankanin lokaci Munau ta rame, ta rasa inda ta sa kanta, tana fatan tsare mutuncinta amma hakan na neman gagara a gare ta. Mafita ɗaya ce na zamanta cikin lafiya da walwala, shine ta biye wa Baba Yabi su rika wannan yawo cikin kaskanci da rashin kamun kai. Ta biye kanta wajen maza domin ta samu kuɗi su rika kashe mu raba da Baba Yabi. A ɓangaren 'yan gida kuma ta kwaɗe da su, ita ma ta zama mara kunya, ta shiga bariki kamar yadda Kulluwa da Aliya suka zama. Zuwa yanzu Munau ba ta da abin yi, haka suka ci gaba da yawan bara. Yanzu ko magana ba ta shiga tsakaninta da Baba Yabi, a haka ake tafiya. Zagi kuwa da ɗebe albarka akan wannan kunne ba zai so ya ji ba. Haka toshe kunnanta, maza masu tare ta kuwa ita sun tsayar da ita ba ta tanka musu. Baba Yabi ta yi da ita akan ta yi magana amma ba ta yi. Ta zazzage ta gama, Munau ta koma kamar kurma. Kai idan ba ka sani ba za ka ce tun da aka haifi Munau bai taɓa yin magana ba. Zuwa yanzu Aliya ce kaɗai take jin sautin muryarta. Saboda fara sarewa da Munau ta da rayuwa, a yanzu ko face mask ɗin ma ba sawa take yi ba, ta daina. Haka take fita, sai dai magana kawai ta daina yi. Duk da ramewa da ta yi, amma kyawun fuskar tunanin maimakon samun raguwa daga mazan da ke binta saboda rashin magana, sai ma ƙaruwa suke yi. To tsakaninta da Aliya kuwa, a yanzu Aliya duk duniya ba ta da aminiya kuma abokiyar shawara sama da Munau. Lokacin da Munau ta daina zuwa bara, Aliya ke ciyar da ita, amma daga ƙarshe ta daina karɓar komai daga hannunta. Da Aliya ta tambaye ta dalili, sai ta ce mata, Aliya ba na ƙyamarki, amma ina ƙyamar abin hannunki, domin ba halal bane ba. Da mamakin jin maganar, Aliya ta ce, ban gane me yake nufi, kina nufin sata nake yi? Kuɗin wani nake ɗauka kenan? Munau ta ce, ba haka nake nufi ba Aliya, rayuwar da yake yi kowa irin ta yake so ne. Ke kanki so kike ki ga ni ma ina amfani da jikina ina samun kuɗi da abin more rayuwa, amma kin san Allah ya hana. Duk kuɗin da namiji zai baki bayan ya yi lalata da ke, to wannan kuɗin haramun ne, domin tushensa ba mai kyau bane ba. Wannan dalili ya sa Munau ta daina karɓar komai a wajen Aliya. Duk da cewa da farko Aliya ce ta yi ƙoƙarin jan Munau ta buɗe mata ido da kula maza, ba ta yi nasara ba. A yanzu Munau ke ƙoƙarin janyo hankalin Aliya akan ta daina wannan sana'ar na bayar da jikinta a bata kuɗi da take yi. Aliya tana ƙaunar Munau sosai a ranta, ga kuma tausayinta da take ji a kwana a tashi saboda irin nasiha da Munau ke yi wa Aliya tare da nuna mata munin abin da take yi. Aliya sai ta fara ja baya da wannan harka. A yanzu kuwa ta ma ajiye ta gaba ɗaya a gefe guda. Bayan da Aliya ta daina wannan harka ta tuba ga Allah, sai kuwa wani sabon kalubalen ya kunno mata kai cikin rayuwa, saboda ta saba da rike kuɗi da kuma cin kayan daɗi, yanzu kuwa babu. Sannan mahaifiyarta Lantana ita ma ta nuna ai ba ta isa ba. Idan ta daina, a ina za su rika samun kuɗin da za su ci abinci su yi bukata. Babu yadda Lantana ba ta yi ba akan ta raba Aliya da Munau ba, amma abin ya gagara. Tana so ta mayar da ita ruwa, duk da cewa ita ce mahaifiyarta, amma abin kamar wankin allon sha. Duk kuɗin da Lantana ta yi wa Aliya, daga zarar Aliya ta haɗa Munau sai ta rushe ta. Ana kan wannan, duk da cewa Munau ita ce cikin matsala sama da Aliya, amma sai ta mai da hankali ga Aliya domin taya ta neman mafita. Da fari ta ba da shawara ta yi aure, amma kasancewar babu tsayayye na gari, hakan bai yi ba. Duk da wata hanya idan suka bi sai ta kulle. Da ƙarshe dai Munau ta ce, to ni ma ina ganin Aliya, tunda dai kin saba da yin 'yan sana'o'i, me zai hana ko a kofar gida ne ki fara sayar da awara? In dai kin mayar da hankali kin tsaya tsayin daka cikin tsanaki, da Allah zai taimake ki, to zai zama mafita a gare ki. A hakan ko suka tsaya, Aliya ta samu ɗan ƙaramin jarinta ta fara yin awara a kofar gida, sannan a hankali har Allah ya saka abin albarka. Ita kanta Munau ta ji daɗin wannan lamari, kasancewar sun haɗa kai da Aliya, alaƙar su kuwa abin burgewa. A yanzu duk wanda ya ga Aliya zai ba mata. Tabbas zama da Munau ya mata rana, saboda yadda ta nutsu take burin gina kanta rayuwa mai kyau. Ta koyi abubuwa da dama a wajen Munau. A baya ko wankan janaba Aliya bata iya ba,
ba da san matakai da ƙa'idojin jinin al'ada ba, amma yanzu ta san komai. Ta koyi sallah da wasu hukunce-hukunce na addini a wajen Munau, sannan ta fara koyon Alkur'ani mai girma daga gare ta. Sai dai a cikin gida kuwa, daga Aliyar har Munau babu mai jin daɗi. Wannan haɗin kai nasu da yadda rayuwar Aliya ta sauya, abin sai zama abin kyama, kamar rayuwar musulmai da kafirai. Kullum cikin karɓar habaice-habaice suke, duk da cewa Munau ba yi ne take a gidan ba saboda yawon bara. Shiryuwa kuwa da Aliya ta yi ya sa ta yi wa bakinta tsarki, ta daina zagi. Ta so ta fahimtar da mahaifiyarta, ganin yadda Lantana ta kyamaci sabuwar rayuwa da ta ɗauka, tare da ƙoƙarin raba ta da Munau, amma Lantana ta gagara fahimta. Hakan ya sa Aliya a damuwa sosai, sai take ficewa daga gidan. Daga ƙarshe kuwa Aliya ta nemi Islamiyya ta fara zuwa. Da rana kafin ta tafi Islamiyya, za ta yi dahuwar aurenta. Bayan ta dawo kuwa ta fita wajen sana'arta. Abin gwanin burgewa, musamman sabon rayuwarta da ta ɗauka. Wannan sabon lamari kuwa ya ƙara haifar da sabon ƙalubale da takura ga Munau. Da gangan Baba Yabi ta ɓata musu lokaci, sai su kai insha'i ba su koma gida ba, duk da Munau ta daina tanka mata. Sai kuwa ta ƙara sawa aka kira mata Auwalu mahaifinta. Lamarin Yabi sai dai Allah ya shirya. Tsufa na ƙara zuwa, amma tana ƙara kanta masifa. Ta gaya Auwalu ai duk faɗan da yi wa Munau a banza. Yanzu ma ta daina zuwa bara, ta koma yin awara, tana tara samari ita da Aliya a waje. A wannan karo, faɗan da mahaifin Munau ya mata ya fi na baya. Sannan a yanzu ma dai bai saurari wani bayani daga gare ta ba. Damuwar Munau ta ƙara tsananta. Ta kwana tana kuka kamar ranta zai fita. Ta rasa abin da Baba Yabi ke nufi da ita. Bayan takura da katse mata farin cikin rayuwa, yau kuma gashi ta haɗa ta da mahaifinta har yana kalamai masu tsauri a kanta. To a can cikin Makwalla kuwa, gidansu Abdul. Sanyin safiya ne, kimanin karfe 7 na safe. Ya gama shiryawa zai fita wajen sana'arsa. Umma ke tambayarsa, Abdul, kun yi magana da Malam Sani kuwa akan kuɗin haya? Kaga fa lokaci yayi. Yau har an ɗora kwana 3. Ai gara a biya mu sai kayan abinci tun suna arha kafin su tashi. Abdul ya ce, haka ne Umma. Jiya kuwa ya kira ni, manta ma ne lokaci yayi. To ina ga ko zan je zai yi mun magana. Bar na kira shi yanzu ina ji. Lokacin da ya kira ni jiya na yi bacci ne, shi yasa ba mu yi magana ba. Amma yanzu bari na kira shi. Umma ta ce, to ai ku gara ka kira shi. Ina ga zancen zai maka. Ka karɓo mu yi shawara abin da za a siya. Amma ko fa Umma, yanzu kamar yayi safiya da yawa. Kawai bari idan na fita an jima wajen 10 sai na kira shi. Abdul ya faɗa. Ta ce, shikenan, Allah ya tsare, a dawo lafiya. Suka yi sallama. Daga haka Abdul har ya fito da babur ɗinsa, sai kuwa ya ji wayarsa tana ringin. Ya kafe babur ɗin nasa ya duba. Ai ko sai gashi ashe Malam Sani ne yake kiran shi. Daga maganar sa su kamar ma akan gaba yayi ta. Shine ya bugo masa. Ya ce, Umma kin ga dan halak, Malam Sani ne yake kira na. Bayan ya daga sun gaisa kuwa, kamar yadda suke tsammani, ya shaida masa ai kuɗin hayar rumfar su an bayar, ya je ya karɓo. Cike da murna, Abdul ya amsa masa da zai shigo da yamma ya karɓo bayan ya tashi wajen aikinsa. Abdul a yanzu yana ƙauna tare da fatan duk wani uzurin da zai kai shi kasuwar Dawanau, domin daga ranar da ya hangi wannan yarinya almajira, wato Munau ɗin Baba Yabi, wacce tuni ta shiga cikin tunaninsa, wanda ya kasa bambancewa shin so ne ko tausayi ne. A bayan wannan rana ya je kasuwar har sau 3, amma haka yake gama uzurinsa ya fito, Allah bai sa sun ƙara katarin haɗuwa ba. Sai dai kullum yana zulumi da fatan Allah ya ƙara haɗa shi da ita. Tabbas ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, zai yi mata magana. Kamar yadda suka yi da Malam Sani, yau da wuri Abdul ya yi sallama da abokin nasa Usman daga wurin sana'ar su ta kawo shi. Ya nufa hanyar kasuwar Dawanau kamar dai kullum. Yau ma tun da ya shiga kasuwar, ya rika raba idanu da tsammanin ganin wannan yarinya. Ya haɗu da masu bara almajirai irin ta da yawa, amma babu ita a cikinsu. Abdul ya je ya samu Malam Sani suka gaisa, ya ɗauko saƙon kuɗinsu ya bashi, sannan suka tattauna kafin su rabu. Abdul har ya gama uzurinsa zai tafi, amma babu alamun ganin yarinyar. Yau kam abin har ya fi na baya, domin yanayin yadda yake ji bai taɓa ji ba a jikinsa akan tunanin yarinyar. Zuciyarsa ce take bugawa sosai, ga kuma hoton yarinyar da ya tsaya masa a allon zuciyarsa. Ya rasa dalilin alakar wannan yanayi da yake ji.
Abdul ya hau babur ɗinsa zai tafi, sai kuwa malam Sani ya ce, a Abdullahi dan tsaya mana, da Allah idan ba sauri kake ba, kai ni nan ƙasan mana, can wajen da ake sabbin gine-ginen kamfanonin nan, akwai wanda zan gani, idan ka ajiye ni sai ka dawo kai tafiyar ka. Abdul ya ce, a'a ba komai, zo mu je. Haka suka tafi, shi dai Abdul sai ƙara raba idanu yake yi da tsammanin ganin wannan yarinya. Har sun zo gab da fitowa titin Idi Maraɗi da ke kasuwa, suna shirin haurowa titi su gangara. Sai kuwa suka tarar da gosulo da wata babbar mota ta haɗa. A wannan tsayuwa ma dai Abdul bai daina raba idanu ba, musamman da ya hangi wani tarin 'yan mata da tsafi suna ta aiki, wasu na sharar amfanin da ya zube a ƙasa. Kash, sai dai Hausawa sun ce wa rashin sani shi sa kaza ta kwana akan damin hatsi bata sani ba. To masu sauraro, za mu kwana nan sai kuma haɗa episode na gaba.